alamomi da suka rika nuna wanda mutane ke gani ana ganin cewa duk magoya bayan shi datta musamman yaran shi na siyasa ba sa ta hiyar Dikko Radda yayi towa yaje funtowa yaje katsina ta tsakiya yaje taura zuwa duka wanda ba a ga ɗaya daga cikin yaran datta ta tare da ta to abinda nake so ka fahimta anan wurin shine ita siyasa aikin gayya ce ya kamata a lokacin da zai tafi ko kuma ka je ka tambaye su a lokacin da za su fara wannan shirye-shiryen tafiyar akwai wanda suka kawo magoran gayya cewa rana kaza ga wacan kaza za a je suna buƙatar a zo a kama a tafi tare kusan abin da yace zai je ziyara ne da bangajiya ga mutanen da suka zabe shi wannan dalilin ne yasa yake wannan zagaye-zagayen da yake so amma a ka bari lokacin campaign ya fara wannan issue ne na jam'iyya baki daya ba wai zai je ziyara ba ko bangajiya da mutane sannan duk abin da zaka yi ga siyasa a gaice ka zaka je ka shige shi amma kaka kuskura kowace irin hudda ce ba a gaice ka ba ka je kai kanka a cikin shi so ina mai tabbatar ma kuma duk lokacin da muka samu goran gayyata cewa suna buƙatar mutanen Dr. Mustapha Inuwa su zo su raka su zuwa nuri insha Allah za ga mutanen sun je to ko addini ta kaga bai kamata ba a ce ka shiga abin da ba a gaice ka akan shi ba ina so ka gane irin karrama da Dr. Mustapha Inuwa ya ma Dikko Umar Radda bayan shekaran an gama firamare election ita kadai ta isa mai hankali ya gane cewa dakta mutun ne mai tawakkali da daukar kaddara kuma jajirtacce irin taro ne aka shirya na yan media ya zo ya ga ma al'umma ja ka tsina baki da cewa ya karbi sakamakon zaben da aka fitar ana cikin wannan taron Dikko Umar Radda ya shigo a lokacin da ya shigo kuma ya bashi wurin zama ya zauna ya ce ba shirye taron da shi ba amma ya bashi fili a cikin taron kuma ya ga mai cewa shi yana cikin jam'iyyar APC kuma suna tare da 100% babu wani abu da aka yi so sai dai me ya danganta irin hudda da kake da mutum in ka ja baya da shi zai ja baya da kai in kuma ka zo ka shige shi sannan zai shiga hudda ka ku tafi tare to Malam Balarabe akwai APC wanda suka ziyarci gidan talabijin namu a satin da ya gabata inda suka yi magana akan shi cewa shin ai ko da ma dai daktan ya bar jam'iyyar APC su za a jam'iyyar APC za ta iya cin zabe ko da shi ko babu shi kuma me zaka iya cewa game da to wannan ganu kila ka kalli faifan video wannan wani al'amari ne na Allah magana ko da wani ko ba wani zamu iya cin zabe ba bai ma kamata ce dan siyasa yana kawo irin wannan magana ba duk dan siyasa da ka ja ce zai ci zabe ko da wani ko ba wani bai ma san siyasa ko bai san abin da yake ba saboda ita ƙura'a duk ƙura'a ce da ƙura'a mace da ta namiji duk ƙura'a ce da ta kristan ta musulmi duk ƙura'a ce da ta karuwar ta dan daure duk ƙura'a ce so kaga ko mutum ɗaya a siyasa yana da matukar amfani so ba babban kuskure mutum ya ce wai ko da wani ko ba wani kuma Dr. Mustapha Inuwa ya fi karfin wani mutum ɗaya a jihar Katsina kuma mutum ɗaya ma kamar Mustapha Radda wai kalle shi ce ko da shi ko ba shi za a ci zabe a jihar Katsina eh ba wani abu bane ba a je a ci zaben ko babu shi mana amma dai daktar ya fi karfin ya game wannan magana idan shi akwai wata damuwa personal tsakanin shi da daktar ya je ya hudu shi domin jama'a ba su yadda da maganar shi ba amma a jihar Katsina kowa ya san waye Dr. Mustapha a siyasar jihar Katsina ya san irin duk mulkin da aka yi tun daga mulkin Malam Umar Musa Allah ya ji kanshi har zuwa yanzu babu wani abu da aka yi jihar Katsina wanda babu gudunmuwar shi a ciki in ka cire mulkin da aka yi na shi ma a lokacin yana cikin jam'iyyar adawa so magana inda hankali da tunani zai dauke siyasa a tazara akwai tazara mai babu ma wani dalilin a ce misali kamar dai Mustapha Muhammad Inuwa ba zai iya magana kan Mustapha Radda ba ya magana kan shi ya ce mishi me waye Mustapha Radda ai bai isa ba sai dai mu kamar mu kamar mu ne in yayi zamu zo mu maida mashi daidai da abin da yayi amma babu dalilin da zai sa a ce Mustapha Muhammad Inuwa ya bude baki ya magana kan Mustapha Radda so Mustapha Radda shike da damuwa da Mustapha Muhammad Inuwa dan haka shi magana shi ce ya fadi ra'ayin shi na zuciya ba wai ra'ayin al'umma ba idan yana magana akan maganar ra'ayin al'umma ya je ofisin Dr. Mustapha Muhammad Inuwa in karfe 5 ta yi sannan ya je gidan shi idan yayi sai ya gane cewa al'umma na tare da shi ko ku al'umma ba su tare da shi sannan su yan takara da suke tururuwa zuwa gidan shi da ofis din shi neman goyon bayan shi da kai mai ziyara sun yafi su tunani ne ai su ya kamata su fara gano cewa ko da shi ko ba shi za su ci zabe to inda ko da shi ko ba shi me yake kai su kaga wannan magana ce tashi shi daya matsayin shi wanda ban ma san jam'iyyar da yake ba saboda jam'iyyar APC ba ta da dan da za ta iya turowa ya kalli uba kamar Mustapha Inuwa ya gane wannan magana sannan kuma a cikin magana nashi kamar inda kai magana na kalla ya ce ya yi fada Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya yi fada da Umar Musa so ya yi kokari ya kawo hujja da dalilan shi da yasa yake tunanin cewa Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya yi fada da Umar Musa inda ce mane ya yi fada da Shema to na san shi Dr. Mustapha da gaskiya ya yi fada da Shema dalilin yin fadan shi da Shema kuwa a lokacin da Shema ya zo ya karbi mulki a jihar Katsina so akwai zarge-zargen ya zo da su
kan Dr. Mustapha Inuwa da shi Abdullahi Garba Aminci da saboda su aka bar maruƙan jaha. A wannan lokacin shi dakta ya ce ba zai taba tafiya da shi ma ba, sai ya fito ya tara al'umma ya gaya ma duniya cewa ga zargin da yake masu, kuma ya kokari ya furubin wannan zargin, ya kama su da laifin zargin da yake masu. Idan kuma har bai haka ba yace to ba zai hudda da shi ba, wanda irin wannan mutane daban-daban sun sha zuwa su shiga tsakanin su dan asasanta su, zai ce ba zai yi ba. In har ana so yayi to ayi kokari a zo ayi furubin wannan zargin da ake mishi. Idan ko she mai rufe wata wani wuri da akai banna ko akai ba daidai ba ko akai zalunci, bai fadi ba ce to Allah ya sabe yafe mishi ba, wanda shine har she mai mulki ya gama bai fito ya bushi, kuma doctor bai mu'amala da shi ba. Nabi kuma ya kawo magana cewa wai yayi fada da masali, kaga akwai rashin hankali a cikin magana ce da rashin sanin ya kamata.